Masu magana na cewa ilimi haske ne ga wanda suke da shi, kamar yadda jahilci ya kasance duhu ga wanda suke da shi. Kuma sana ana ganin cewa ilimi makami ne da ake amfani da shi wajen canja duniya ko kuma sabunta ta daga tsohuwa zuwa sabuwa. Lokacin da wasu suke ƙoƙarin neman abinci, wasu kuma ƙoƙarin neman ilimi suke, wasu kuma ƙoƙarin neman kuɗi suke. Kamar dai abin da ya faru a garin mai kuka. Garin mai kuka dai ƙaramin gari ne, kuma gari ne wanda kazo na zo suka taru suka haɗa shi. A cikin shekara 2016 ya kasance gari ne wanda abin sha'awa ne ga wanda aka ba labari, kuma abin so ne ga wanda je, sannan kuma abin ƙi ne ga wanda bai samu damar zuwa garin ba. Yadda mutanen garin ke mu'amala kai ka ce ɗan ya ɗan ƙanwa ne, ko kuma tsatsansu duka guda ɗaya ne. Wani ba ƙin wani kuma yana ƙoƙarin taimakawa wani a kowane lokaci. Idan ma aka ce ka ware wancan da wancan an haɗa ka da aiki, don ka iya cewa duka waɗannan kakanninsu ɗaya ne ko kuma mahaifinsu guda ɗaya ne. Sannan kuma gari ne mai ban sha'awa sosai. Allah ya ba su yawan matasa, gaye suna da ruwa da suke noman rani. Duk da dai wasu daga cikinsu ba sa wani noman ranin, sun fi yin kasuwanci, wasu kuma sun fi yin sana'o'in bakin titi. Su ne kamar sai da agwaluma, yalo da dai sauransu, da kuma 'yan shagunguna, buɗe shaguna da sai kayan abinci. Wani duk garin ya kai gari, kowa da irin abin da yake. Duk da dai haka ɗin ba a rasa masu zaman banza ba. Dama kuma an riga da an sani, duk da gari kai da aiki ko kuma ga tarin yadda ga aikin da ake samun kuɗi, dole sai an samu masu kashe wando, ina nufin masu zaman banza. Sannan kuma garin Allah ya albarkace su da kyawawan 'yan mata, da ke gari ne ka san wanda ka zo na zo suka haɗa shi. Gari ne wanda Allah ya albarkace su sosai da sosai. Don wasu matan ma in ka gansu in ba maka bayani aka yi ba, ka iya cewa waɗannan ba Hausa ba ne, Larabawa ne, wasu kuma kai tsaye ka iya kiransu da 'yan Indiya. Sannan kuma suna da makarantu firamare da kuma ta gaba da sakandare, wato junior secondary school. Magana gaskiya makarantunsu ana karatu, don kai ka iya cewa ma wannan makaranta ta firamare ba makarantar gwamnati ba ce. Yadda ma'aikata kowane lokaci suke zuwa makaranta akan lokaci, da kuma yadda suke shiga aji, don yara har gajiya suke da aikin da ake musu. Su har addu'a ma suke ma a ce wani malamin bai samu dama ya zo makaranta ba, saboda su samu dama a lokacinsa su dan huta. Sannan kuma ga kayan aiki da ake da shi a makarantar, komai da komai an tanada. Kuma a wannan shekara malaman makaranta sun kasance 'yan gata sosai, saboda yadda su ma ake kula da su. Hakan ya ba su damar dagewa kan aikinsu a kowane lokaci, yasa ba su da wani aiki sai ƙoƙarin koyar da yara yadda ya kamata, tare da ba su ilimi mai amfani wanda zai amfane su. Idan aka ce lokacin makaranta yayi, ba za ka taɓa samun wani yaro a gida ba. Kai idan ka ga yaro a gida sai dai ko jariri ne ko kuma bai fara iya magana ba, amma muddin ya iya magana ba za ka same shi a gida ba. Yasa ranar makaranta za ka garin gaba ɗaya kamar an yi shara. Kuma sanan dadawa su kansu iyayen sun ba da gudunmawa. Wato abin da nake so in ce anan shine, ba sai lalle 'ya'yansu sai sun je sun nemo musu kuɗi ba, sun ba su dama su tafi makaranta idan suka dawo daga makarantar boko. Kuma sanan da akwai makarantar allo da suke zuwa. Tashar Kaftan TV ta bukuce, tashar Kaftan TV ta bukuce, tashar Kaftan TV ta bukuce.